Shi da ba ya zo makashi da ba kashi na uku. Makashi da bani zamanin nan namu ku duba, sace-sace na yi ku duba, shaye-shaye na yi ku duba, rashin tarbiyya yayyawa, kashe al'umma yayyawa, satar dan adam tamkar ruwa. Makashi da baya so, makashi da ba, makashi da ba, makashin da ba, makashi da ba, makashin da ba, makashi da ba, makashin da ba, makashi da ba, makashi da ba, makashi da ba, makashi da ba. Makashi da ba ne, makashi da ba, makashi da ba, kun san shi baya da ba, makashi da ba, makashi da ba. Kai ba ka ce nan suke ba to ina bai nan wajen suke, a nan wajen suke. To ai gashi mun tawo ba su. Dan suke. To ba mamaki sun ji labarin mu ne gobe tun da sassafe mu yi sauko asubahin mu zo na wurin. Okay. Ba mu tsada.
Wai ya kai ne. Gaja! Halo? Haba abokina da Allah, ina ka shige haka don Allah? Kuma ka san ka juma, kuma ka san ina da muhimman ayyuka a ofis. Sannan jira na ake yi wallahi. Sannan ga ni da kudin juma'a ne ke cikin ajihuna wanda ana jira na kuma can a ofis. Dakata. Kaga dai juma'a suna zuwa sayan kayanka. Sannan ni ban sai da kudin kayanka suke ba. Kuma ni ka san dai ba dan gadin ka bane. Bai yiwuwa ka ce daga ka je ka dawo daga nan bakin titi ka je ka dawo kuma ka je ka samu kai zaman ka. Okay, kenan na rufe na ba shi makwacin naka kide ko? Okay, to ba matsala insha Allah yanzu zan rufe sai na ba shi kullum ya ajiye. Okay, to ba matsala zan ba shi kullum Allah su yarda yanzu nan ku zan ba shi kullum. Okay, sai ka dawo. A yanzu haka 'yan sanda na ci gaba da bincike bayan gawar wani matashi da aka yi wa kisan gilla. Ga ƙarin bayani daga bakin Inspector Ismail. Gaskiya ne wannan saurayin da aka kashe a binciken da muka yi yana ɗaya daga cikin 'yan ta'addar da muke nema. To sai dai ba mu sani ba waye ya kashe shi, me yasa suka kashe shi ba mu sani ba. Amma duk inda masu aikata wannan mummunan aiki suke za mu kama su da hannun kuma za mu hukunta su. Daga cikin mutanen da ambaliyar ta shafa, gwamnati ta yi musu alƙawarin za ta tallafa musu da wurin zama da kuma abinci, a cewar ministan cikin gida. Wani daga cikin mutanen da ambaliyar ta shafa ya yi mana ƙarin bayani. A gaskiya muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala, kuma muna gode ma shugaban ƙasa bisa wannan taimako da ya mana na wajen mazauni da aka famu a sakamakon ambaliyar ruwa da ya same mu, aka musanya mana da wani wajen zama. To mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu da kwanciyar hankali. Masu kallon mu da sauraron mu duka anan muka kawo ƙarshen labaran mu na wannan mako, sai dai ku tarbe mu sati na gaba. Ma'assalam. Wallahi ni na bi na sai wandiya ɗan lukuta ke ce kike kina nike son ki, ni dai buri na in aure ki ɗan lukuta bulbul. Ai sai da dangu ɗan lukuta ke ce kike kina nike son ki, ni dai buri na in aure ki ɗan lukuta bulbul. Ai sai da loma na zauna fada ina zaune sai kin kauce, sai na ji dum tafiyar ki kamar ana yaƙi, ko da na ɗan waiga na kalle ki kin ban sha'awa. Wayyo soyayya tamkar kuran ya kama ni, shine na taso na biyo ki. I love you baby, kin cika ke bulbul in kin so ni na more. Ɗan lukuta baby, wayyo na yau da can so, ban san siririya ni dai ke ce nika so baby. Ɗan lukuta ɗan lukuta ke ce kike kina nike son ki, ni dai buri na in aure ki ɗan lukuta bulbul. Siririya ba na son ki, fuska ba nama yaya za a yi ni in so ki, kuma in iska ya zo wallai na san zai kwashe ki, amma ko ita wannan ko iskan ya zo zai barta.
makashi daba kun san shi da baya daba. Oga! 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 An kashe Oga! An kashe Oga! Wa kashe? Yaron bana nan. Wani yaro? Sabon zuwa nan. Wani shi su? Dan borne ya ce ka tafi salulan ka ya tura ma sako. Taimako kaya ba ya damu kai ba. Basira! Basira! Labari tsakar rana zan ba ku abin daina makashi da ba ne so bishari da nan ce kanta sai da ta lalle ta kai ta rena mun ma da hankali zan ce ka matsayina na polise ana tsoro na a gari wai ita ce wai cikin gida wai in ce ka tabbata ba kisa ne kuma menene shi yake makashi da ba ne makashi da kina ina ne makashi da ba ne to maza yanzu nan fitar da ni kina jina banza rashin tarbiyya yayyawa kashe al'umma yayyawa satar dan adam tamkar ruwa makashi da baya kashi da baya makashi da baya. Salamu alaikum. Yes, sir. Allah bai ana magana. Waye ke magana? Matar kashe ta zo. Sai mata ta shigo. Assalamu alaikum. Assalam. Lafiya lau. Ranka ya daɗe gani. Aha, ina ne kika shiga kika tafi? Tun da safe na tashi na dudduba duk gidan nan ban ganki ba. Ina ne kika tafi? Ni ne na san na gaya maka cewa zan na amsan kuɗin adashi. Me na fada miki jiya? Me na ce miki jiya? Ba ki ji ne magana nake miki. Haba da Allah. Dan saboda kawai ina matar ɗan sanda ba ka da kwanciyar hankali. Ah? Me kika ce? Ban ji ba. Ban san takura wallahi. Ba ki san takura. Kike fada ma haka? Can banza zai ce mu. Aikin banza aikin ni za ki fada ma haka? Aikin banza aikin gobe. Ka ce min daga nan. Can banza zan ce mu. Aikin banza da ba ta san darajar mijinta ba. Zan tarra ki gidan. Za ki gane kurinki. Monse. Monse. Yes, sir. Allah bai. Kawo min shayi. Yes, sir.
Zakari, ga shayin nan. Saduko? Yau sannu. Baka ga wani ya biyo nan ba? Ban gane shi. Ban gansa ba. Ya za ka ce baka gan shi ba? Ban gansa ba. Ka san wane ne shi? Ban san ba kowa ne ba. Barawan kaji ne. Duk ƙauyen ga ya hitini kowa. Ni nan sai na yi maganin shi. Ban gan shi ba. Baka gan shi ba? Ban gan shi ba. A kama ruwa ne. Me ka ce? A kama ruwa ne. Kai ka ga me kamar yana aiki yana shan ruwa? Ya buni. Ya buni. Ya buni. Wannan barawan in na kama shi ko an ce sata gobe zai sake. Makashi da ba kun san shi da baya da ba. Tarbe mu a kashi na 4. Sace-sace na yi kuduba, shaye-shaye na yi kuduba, rashin tarbiyya yawa, kashe al'umma yawa, satar dan adam tamkar ruwa, makashi da baya so, makashi da baya zo.